dan Khalifa ne wakar mojo ce Abubakar Mu'azzu Mojo Rabbana ya kara baka nasara akan abun da dinga kai da mara ka idda shi a ce da kai zakara Abubakar Mu'azzu Mojo Rabbana ya kara baka nasara akan abun da dinga kai da mara ka idda shi a ce da kai zakara sai ta kama da ikon Allah alkhairi ne abun da ka kulla kai dan Mu'azzu Mojo kai ka da kana kan yi mana har gobe kai mu je bi kaji Mojo ne ga dari da ruwa ya sauka du jama'a ku fito mu yi darba albarka ce dole mu kurba gida na jato fashi faja ne uban marayu ka zama baba kuma malam ba ka san gaba a lafiya bargon dutse kai koma ya sai sarce inda ya dake ka magajin baba Mojo ne ga haske kuma ga Mojo nan ga aiki kuma ga Mojo nan ga kyauta kuma ga Mojo nan ga daɗi kuma ga Mojo nan ku gafara kai ga mota nan alkhairi ne Mojo din nan du jama'a kuma sun san wannan za mu faɗa musu kar da su bar nan mojoci a man dina gwale da dorayi sun makalale kowa yana son kama balle a ce a sake sabon lale wa muka nuna Mojo ne kuma wa kuka nuna Mojo ne wa ya ja mu sallah Mojo ne wa ya ba mu aiki Mojo ne wa yake kula mu Mojo ne da lafiyar mu Mojo ne kwankwasa dodo Mojo ne da abba gwamna ne da human leaders duka tafiyar ne ba wani bare a cikin mu a faɗa musu koma danya ne ga kyauta kuma ga Mojo nan ga daɗi kuma ga Mojo nan ku gafara kai ga mota nan alkhairi ne Mojo din nan du jama'a kuma sun san wannan za mu faɗa musu kar da su bar nan Abubakar Mu'azzu Mojo Rabbana ya kara baka nasara akan abu da duka kai da bara ka idda shi a ce da kai zakara Allah ka iya mana Rabbana ka iya mana rarrafe muke kafin miƙewa dabo muke kafin takawa wanda Rabbana yayi sai yayi daura hannuwa kuma sai bayi ga mu gaciya man sai kai namu ba irin nasu bane ba nasu kun ga ba namu bane ba in ana batun Mojo ku shiru kurum ne aikin to kai sai na daga murya na faɗa Mojo ka shige mana can gaba babban wa mai aikin uba tafiyar ka muke fitin tuni ka tsaya mana kai ne namu fa anti ta na gaishe da ke zara uki na aidan gaba ko da matsala ce na shiga na tunaci na bar yin fargaba na gaishe da ke zara ina da kai da ke sai na zo gunki magajiya matar ogagin biya tina da farakal zuciya matan wala suke faɗa wa muka nuna Mojo ne kuma wa kuka nuna Mojo ne wa ya ja mu sallah Mojo ne wa ya ba mu aiki Mojo ne wa yake kula mu Mojo ne da lafiyar mu Mojo ne kwankwasa dodo Mojo ne da abba gwamna ne da human leaders duka tafiyar ne Abubakar Mu'azzu Mojo Rabbana ya kara baka nasara akan abu da duka kai da mara ka idda shi a ce da kai zakara ga kyauta kuma ga Mojo nan ga daɗi kuma ga Mojo nan ku gafara kai ga mota nan alkhairi ne Mojo din nan du jama'a kuma sun san wannan za mu faɗa musu kar da su bar nan